mu da bamu da tarbiyya ai muna da yawa. Ga ka mara tarbiyya, idan tarbiyya ne da kai zaka zo kai wannan banzan magana a comment section ɗina, ban girme ka ba, shekarun ka nawa? Ovista menene? Ovista yana cinki kenan. Ya fi ubanka so dubu. Ni na isa in share ka? Ai ban isa ba. Chop. Ɗazu nake wucewa na ji wasu samari suna magana. Wai a zamanin nan nunin saniya. Wai a zamanin nan gani akan nunin ƴan matan zamanin nan. Tafi wuyan gani akan nunin ƴan matan zamanin nan. Ban fahimta ba, kamar ya?